zaɓaɓɓe muhtari na sallar la'asar min alƙamati daga lokacin da inuwar mutum ta yi daidai da shi ilal isfirari har lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi, lokacin da za a ga cewa ta yi kusa faɗuwa, ba ta faɗi ba amma dai ta yi fatsi-fatsi haka ta yi sanyi, ba ta da zafi lokacin, ta karkata zuwa faɗuwa. wa daruriyuhuma a lokacin da abdarurinsu a zahar da la'asar ilal gurubi zuwa faɗuwar rana, da lokacin da rana ta yi fatsi-fatsin nan har zuwa lokacin magariba, to har zuwa lokacin isha'i, lokacin magariba shine darurin sallar la'asar. Ita sallar azhar darurinta yana kama da la'asar ta yi, da la'asar ta yi wakati muhtarinta ya fita, don haka daruri ne. Amma ita la'asar kuma da rana ta yi fatsi-fatsi zuwa magariba, don haka darurin azhar da la'asar shine zuwa magariba. Amma darurin azhar ba yana fara daidai lokacin darurin la'asar bane, a'a